Barka da zuwa Fa Media Tech. Bidiyon mu na yau zamu nuna yadda ake yin mining na Bitcoin Legend. Bitcoin Legend wani coin ne wanda yake da market capital wato total supply a nashi yana da karanci, kuma sannan wannan yake nuna cewa zai iya yin kuɗi lokaci kankani. Kamar yanzu price ɗin shi a kasuwa, bari mu google mu gani. Bitcoin Legend ana abbreviation wato ana rubuta shi a gajeren rubutu a BCL, wato B tana nufin Bitcoin, C tana BCL wanda yake nufin Bitcoin Legend. BC tana nufin Bitcoin, L tana nufin Legend. Bara mu gani Bitcoin Legend price a yanda yake a yanzu. Kamar yadda kuke gani gashi nan, bayan mun shiga Chrome browser din mun yi Google, to kun ga price na Bitcoin Legend a yanzu shine $0.1. Wannan ke nuna cewa nan gaba zai iya yin kuɗi sosai. To don haka yana da muhimmanci mutane su ci gaba da mining din wannan coin din na Bitcoin Legend. Sannan kuma za mu nuna yadda ake mining nasa kamar haka. Da farko mutum zai je Play Store. Idan ka je Play Store sai ka yi searching na Bitcoin Legend, sai ka rubuta Bitcoin Legend. Sai kai searching. Idan kai searching kai tsaye zai nuno ma application din. Kamar yadda kuke gani nan mun riga mun yi downloading din shi, amma idan ba kai downloading din shi ba sai kai downloading din shi a wayarka. Sannan kuma za mu aje link nashi a description namu da kuma referral code ɗin da ake amfani da ita, wanda kai ma idan ka buɗe naka za ka yi amfani da referral code ɗinka ka gayyaci mutane. Wannan shi zai sa ka ringa samun Bitcoin Legend da yawa a duk awa idan kana mining ɗinsa. To kamar yadda kuke gani za mu buɗe, za mu shiga open. Bayan ya buɗe zai nuno ma haka. Idan kai sabon rajista ne zai nuno ma fuska kamar haka. Sai dai akwai wani abu da ya kamata ka sani. Shi wannan Bitcoin Legend ɗin dole ka kasance kana da Google Plus account. Idan baka da shi, ga wani account nan da ake ce ma Talk account. Idan baka da shi, ga wani account nan da ake ce ma account na masu amfani da Apple, wato Apple users. Wa'annan su suke da sani akan irin wannan account ɗin, za su yi amfani su kuma da wannan. Sai suka ce login with email address except for G+. Ga waɗanda ba su da Google Plus za su yi amfani da email address, sai su taɓa wurin email address a nan gurin a haka. To kamar idan hanya mafi sauƙi kuma, idan mutum bai da G+ zai iya ɗauko email ɗin shi ya fara yin register, sai ya taɓa talk ɗin nan. Idan ya shiga talk ɗin nan sai ya jira ya buɗe kamar haka. Gashi nan yana loading. Yawa, to bayan ka taɓa talk ɗin nan zai kawo ka wuri kamar haka. Kun ga ya rubuta ka kawo. Wannan wani account ne kamar yadda Facebook yake, shi ma dai social network ne. To idan baka da account na ka kawo, za ka amfani da email ɗinka sai ka taɓa sign off. Gashi nan daga ƙasan login za ka taɓa sign off. In ka taɓa sign off zai kai ka wuri kamar haka. Idan ya kai ka wuri kamar haka, gashi nan ya baka zaɓi biyu. Zaɓi na farko, I have an email account. Zaɓi na biyu, I need email account. Idan kana da email account sai ka zaɓi zaɓi na farko, wato I have an email account. In ka taɓa I have an email account, gashi nan sun baka conditions. Duk sai ka taɓa su, ka yi marking ɗinsu all agree. In ka sa agree sai ka yi gaba, sai ka sa email ɗinka nan, sai ka taɓa verify, za su tura ma code. Duk za ka bi su step by step, mataki mataki, har ya zama ka buɗe account. Bayan ka buɗe account da su sai ka dawo baya, sai ka zo sai ka taɓa talk, ka ƙara taɓa talk. Gashi nan ya ce please wait to load app. To kun gani kamar yadda kuke gani kai tsaye gashi nan ya kai mu cikin application ɗin ya buɗe mana. To kamar yadda kuke gani ga abubuwa nan na bayanai da suka shafi shi BCL wato Bitcoin Legend. Kamar yadda kuke gani
shi mining ɗin shi yana ɗaukar 24 hours. Bayan 24 hours sai ka taɓa tsakiyar nan, daidai nan inda kuke ganin wannan abun. Nan kuma inda yake rubuta recommended code za ka ga yana yawan nuno ma nan wurin. Za ka sa referral code ɗin da zan sa a description. Duk inda ya nuno ma wannan za ka ringa sa ta ne a wurin. Idan sun yi accepting shi kenan ba za su ƙara tambayan ka ba. In kuma suna yawan tambayan ka akai akai za ka ringa sanya ta. Sannan kuma bayan haka shi wannan Bitcoin Legend ɗin an fara listing ɗin shi a exchanges. Kamar yanzu an yi listing a L-Bank a wannan price ɗin da kuka gani mun nuna a ɗazun, wato $0.1. To wannan shine Bitcoin. Sannan gashi nan suna rubuta kuma abubuwan da suke tsarawa game da shi Bitcoin Legend ɗin daga nan ƙasa, wato update. Gashi nan detail update ne, detail plan from April to May. Gashi nan gaba ma suna shirin su ƙara buɗe sayar da shi a wata exchange a watan mai zuwa in Allah ya kaimu. Sannan kuma gashi nan sun rubuta KYC survey is processing, wato sun kusa fara yin KYC. Sannan kamar yadda kuke gani yanzu kuma ba su buɗe lokacin withdraw na wannan mining ɗin ba. Shi yasa yana da muhimmanci tun yanzu mutane su fara mining ɗin wannan ga wa'anda ba su fara ba. Wa'anda kuma sun riga sun fara su mai da hankali wurin samun referral domin ƙara yawan coins nasu na BCL. Sannan kuma kamar yadda kuke gani gashi nan wurin suna ba da 0.25 BCL a duk awa ɗaya. Sannan gashi nan sun rubuta invite and earn. Bayan ka yi sign up, wato ka register, ka amfani da referral code ɗin da muka baka, ka buɗe account naka, kai ma sai ka shigo daidai nan inda aka sa invite and earn, sai ka invite and plus 25% ɗin on mining. Wato a duk lokacin da ka yi inviting ka gaito mutum ɗaya ta amfani da referral code ɗinka, za su baka 25%, wato kashi 25 cikin 100 na abin da mutum yi mining. Kamar mutum idan yi kamar yadda kuke gani bayan ka taɓa zai nuna ma copy, wato idan kana so ka gayyaci mutane sai ka taɓa copy, ka je kai pasting kai share, ko kuma kai tsaye nan in ta WhatsApp ne kawai sai ka taɓa WhatsApp kai makin mutanen da kake so ka tura ma ko groups sai ka share a can. To wannan shine takaitaccen bayani akan BCL, wato Bitcoin Legend. Mun gode.